to me yasa ka fada haka yace dalilin da na fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yago ya bar duniya Allah bai taba cewa ya halaka masa haramun ba ni kuma a wane ke Allah zai halaka min haramun sai ko ya bayyana a shehu din ne yake jarrabawa wato dan halakar shi ka san mutum nan da kaga yana daukan cewa kamar sa in ya aikata haramun ba komai to wannan mutum kuma halaka ta same shi kenan ba shine yanzu kaji idan ana so a fada malamai ba ana so a zuga su tsafa Allah sai ce ah ai ku malamai ba ma daka taku dare sai za ku rubi Allah ya muku gafara aka ake ga malami sai gaji ya yi dariya kuma ya ce kai ai haka ne abin yake aka yi kaina kada ka ci ai Allah ba wani dare daya da za ka yi in kai dare daya ma to jahilin ma in yi dare daya Allah yana son sa shi ma sai ya yarda saboda haka malami kai ne ya fi tantan ka gaji tsoron Allah inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama in dai akwai wanda ake zaton zai ji tsoron Allah to malamai yake zato in ku aka rasa tsoron Allah gun malamai to kuma saura kuma domin shi wanda bai sani ba yayi san zai ji tsoron Allah dan wanda baka san shi ba ka tafi ban sa ma sai ka zage shi kin yaba to da haka malamai su suka san Allah su za su tsoron Allah kuma za mu dan taba ka dan cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma cikin wasu tsawatarwa da muka samu daga wajensa wato jiya mun yi magana akan tsawatar da cewa lalle ne kun ji irin yadda Ubangiji yake nufin azaba ga mashayan giya mun ji kaɗan daga ciki domin a kashi uku ba mu karanta kashi ɗaya ba to yanzu kuma za mu ɗan taɓa kaɗan akan tsawatarwa da nuna sharrin da zina take jawo bayan Allah to ka gani qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi yace uzuru zina bayan Allah fu musulmi ku ne tanti zina fa inna fi sittatu sittu khisal wato zina tana da wani abu guda uku ai guda shida akwai abubuwa shida ga zina ka gani salasatun fi dunya uku za su samu mutum tun yana nan duniya bai mutu ba wa salasatun fil akhirati uku kuma sai mutum ya je lahira tukun za su same shi fa amma salasatun lati fi dunya uku nan da za su samu zina a nan rayuwarsa ta duniya fa innahu yadhhabu al baha ko ita dai zina tana tafiyar da kurjinin mutum idan mutum yana zina kowa yake da yana zina to ba da daraja idan bayin Allah ko da muzunacin ma baya san muzunacin dan uwansa ko ba ya amince masa in dai mutum ya san kana zina to ko zuwa kai gidansa da ma tsantsamai ki da cewa ga ka kazo inda bi ya ganka da mace kuma abin da yake zuta maki nan kaga ta rage maka kurjini cikin jama'a wayo rasul fakar sannan kuma zina in mutum ya tayar mata da yi wato za ta gadan masa talauci sai kaga yana nema yana samu abin kuma yana sakarewa yana sai yana sayarwa amma kuma koda sana'a yake yana samu ya dinga kukan abin nan muna samu ba albarka to zina yake diba yana yake to mutakar zai diba ya bayar yayi zina to kuma abin ba zai albarka ba Allah kiyaye mana in ku kaga yana diba yana bayarwa yana zinar abin kuma yana karuwa to wannan mutum ya shiga ku bai da rabo a lahira kuma Ubangiji ya nuna masa rabon sa na lahira yake ture masa wato ya gama cinye waka ba zai je samu komai a wajen Allah ba kuma sai azaba amma in dai da rabon zai samu rahamar Allah in dai yana diban kudin yana bayarwa yana zina to abin kuma kullun karewa zai Allahu akbar waɗannan su ne guda uku wanda muzulaci zai hadu da su a nan duniya ka gani wayan kusul kumra sannan ta tauye wa me suna nan kawai radio ne da ba gyara ba kana aka gyara ta rayuwar ka in shekara 100 ce zaka yi mallan sai Allah ya kunta ta ta bata wuce shekara 70 ba zaka ga karewar ta wa amma latifi lahirati hukun da za su samu mai zina kuma a lahira na azaba fa innahu yujibu sukudallahi wannan azabar ubangiji ta zama wajibi gare shi Allah na fushi da mutum mai zina wa su'ul hisabi muzunaci kuma zai hadu da mummunan caji aiki a lahira Allah zai masa mummunan hisabi wanda bai wani irin sa ba wa khuludi fil nar sannan in an sace a wuta kuma ba za a fita shi ba Allah kiyaye mu wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ubangiji mai albarka sunan sa ya dawo kuma yace labisa ma qaddamat to labisa ma qaddama lahum anfusuhum wa anfa khidallahu alaihim wa fil azabihim khalidun wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa za Allah zira da aminci tabbata a gare shi yace inna zunatu ka ga masu yin zina maza da mata ya tuna yawmal qiyamati wato suna zuwa ranar tashar kiyama za a gansu a taron alkiyama fashta il wujuhum naran ka ga fuskar su malan garwa shi wuta yana tafarfasa yana tarbati a fuskar mazunata ya'rifuna bayna al-khalaiq da wannan ake gane su ace ga mazunata tan suna babal wato wuta na balbar a fuskar su Allah kiyaye mu ka gani bilatani furujihim sannan ko ina suka yi malan farjin yana doyi in mace ce
har dinnan ina soyi namiji kuma wani ruwa na zuba cikin azzakarin yana soyi a taron alkiyama a taron ga mala'iku ga musulmi gaba ɗaya ga aljanu ga iyayenka uwa da uba ga sulkanka sannan ga sannanka ga yayyenka ga yayanka jikokinka ga kuma azzakarinka na tsira na tsiyaya da abu mai soyi a taron yin wata ce kuma ga sanan tsirara har dinnan malam yana farara wani ruwa wanda kowa ba ya kauna sa Allahu akbar Allah kiyaye mana to ka gani yusabuna ala wujuhihim ila an-nar sannan kuma in mutun ya mutu yana zina bai to ba za a ja shi a cikin wuta ba jefa shi za a yi ba ka ji in za a jefa shi wato in za a sa shi a wutar ba jefa shi za a yi rubuta ciki fuskar sa za a ja tana kwalbewa fuskar na kwalbewa cikin na kwalbewa malam duk fatar ka mun kai wutar malam fatar